Jackson. A soyayya nike na baiwa akala ta ki yarda da ni, kar ki bar ni na yi kuka. A soyayya nike na baiwa akala ta ka yarda da ni, kar ka bar ni na yi kuka. Ki yarda da ni gidan mu sai ki ga yayi karko matakin so, shi na hauna ki na sako wurin da na yi da ni da ke ai mana bai ko taho mu tafi kar ki bar ni a can baya nike na riga kin ji autar yan mata. Abin da yake zuciyarka ka faɗa min na yau ƙudura, mu rayu tare da kai kamin san ka a rai da zuciyata ya shige min so ba a siya ni kai kaɗai zance kamun ka yarda da ni, kar ka bar ni na yau kuka. Kici ɗaya ta na ganin a mata kin fi su diyar asali da kyan ado ga ɗawi su da ke rasa a sanadin ki ne duk na fi su san babu yake. Ni ma haka ne, taho auta da maza sababu ya kai a zuciyata ka fahimta. Mai kyan tafiya kwanar ado in kika bullo cikin mu maza da mata dikke aka kallo a bar ni da ke akan ki ne zan zama tilo tsaya ki jiya saboda gazu cice ta ce karmi rabuwa da shin ki garan zai zamanto karshe na.